너는 쌀뜨기 사건과 오지의 비디오에 몰라서 부족한가 봐. 두번 가슴 비디오에 가지 갈로 가든 나 subscribe. 가사에 고마 가든 아마 얼른 사나와. 몽고디. Dauda Adamu Abdullahi kuhu turarara Nuchi da wakar Sardau nankan Shasara di lafya Isara gisi Allah Kainu adashang Allah Rabbana yalika Sardau nankan Umina atayamal nagasya Isara gisi Allah Kainu adashang Allah mulki gaisuwa babu mamaki malam shekaru wanda shi ya iyo tushen kainuwa akan tauki gaisuwa babu tintaki malam shekaru wa yi roko na Allah ka warshe ni dan zaki gaisuwa ai ta mamaki malam shekaru a bakin waka zan togo ni akan harkar gaskiya saraki sai Allah akane kainuwa da shan Allah malam shekaru sayyidul bashari gaisuwa da ha annuri malam shekaru wa alihi ashabu manzon sayyidul bashari gaisuwa suna cikin tsari malam shekaru da auliya Allah shirfa utazkar alkhairi gaisuwa dukan su bani wuri malam shekaru rabbana ka saka har ni har da shekaru sar dauna gaba daya saraki sai Allah akane arne gaisuwa ka ji ko kai ne malam shekaru ce idan ruwa ne jinin kasa in Kano fa mun gane gaisuwa shekaru shi ne malam shekaru in ka so kira shi ga dangarki ya fi wani kowa ne gaisuwa mai amana ne malam shekaru al'umma ta kanawa murna muka fito mu taya ka gaba daya saraki sai Allah akane malam shekaru sai gani sai hange Allah ne ya mamoyawa kai gaisuwa sha'anin ka dainawa malam shekaru jarimi waliyin gwamnana a taba azam ugawa kai gaisuwa ba su tankawa malam shekaru addu'ar mu kanawa Allah ya ja da ran sar dauna gaba daya saraki sai Allah akane kainuwa da shan Allah malam shekaru sanne sanne dai jariri ya zama uba ga jariri sai gaisuwa baba tunkuri malam shekaru domin kuwa ko ƴan wawa su kansu sun yi inkari sai gaisuwa tafiyar gada alkhairi malam shekaru sun buga sun barka da mu baba tuna alfari sai gaisuwa dole sai hakuri malam shekaru ga ka tattane mallan ne imam ranka ta kamfa aji daya saraki sai akane kainuwa da shan Allah malam shekaru rabbana ya riga sirda wannan kainuwa da ta ya murna gaskiya ni shekaru kai jeji ne ka wuce amma kyaure gaisuwa ga wanda ya zari malam shekaru sauzayin mai sara suka ilahu ya kare gaisuwa safiya da dare malam shekaru ga sarauta ga mulki duk ilahu ya tare kubakiya ku daddare malam shekaru dan ko mallan ya zama kankan jahar Kano mu fahimta gaba daya saraki sai Allah akane kainuwa da shan Allah malam shekaru rabbana
na fasawa malam shekaru ma'ana sarki ado bayaran mu dan babba kai gaisuwa ja gaba dai babba malam shekaru Allah ji kan mai babban daki mai biyar babba kai gaisuwa ba mu daina kukawa malam shekaru Allah kai rahama a gare da mahaifiyar babba mu gaba sarki sai Allah malam shekaru kuma gida a guri na baitin ka bani gashi kai gaisuwa dole ne da rera shi malam shekaru ya utanti o baban Aisha a gaira shi kai gaisuwa mun yaba halin shi malam shekaru rabana ya da do girma da daukaka uban sarkayya a gaskiya sarki sai Allah da wada malam shekaru ku ji ina mai iba ga kamfani uban kanti kai gaisuwa dadi mai sasu malam shekaru ka tafi la sarkin aiki jin dadin mota titi kai gaisuwa dadi mai sasu malam shekaru audu mai kana garin malam ka kai dukun sar da wani a gaskiya sarki sai Allah akane kai gaisuwa magana cikin Hausa malam shekaru dan koko a Kano gwamna su biyu aka zabe sa kai gaisuwa dan kyan halin sa malam shekaru gashi ya zama sardauna a kanin mu wawasa kai gaisuwa sanin sanne ni sa malam shekaru dan abirin kanin mu ba wanda aka ba sardauna gaba daya sarki sai Allah akane gaisuwa da shan Allah malam shekaru da kuna tarar Dauda Adam Abdullahi Kautu rarara dan neman karin bayani sai ka tuntuɓi lambar waya kamar haka 08030593819 a ci gaba da sauraro lafiya. Kai ka wani kai gaisuwa dan ka samu amfani malam shekaru ko Qur'ani wa yace hakuri da amfani kai gaisuwa magana daga rawani malam shekaru domin ga malam ne hakurin sa yayi masa riba bai da sarki sai Allah akane kai ruwa da shan Allah malam shekaru rabana ya riga zuri da wannan kano mu da ya murna gaskiya shekaru kai ne sardaunan mu kai gaisuwa kana da kishin mu malam shekaru kuma zo mu taya ka da murnar rukun amanar mu kai gaisuwa da kai da sarkin mu malam shekaru malam Ibrahim shekaru kuma gwarzan gwamnatin mu kai gaisuwa da rabbi yawa malam shekaru jina muke yi malam dakta wani akan harkar gaskiya sarki sai Allah akane na gaishe shi kai gaisuwa babu mai kishi malam shekaru sarki ado da gun abdullah mu gaishe shi kai gaisuwa mun yaba halin shi malam shekaru hadari kai ne manufar duniya kirarin shi kai gaisuwa ina wani bayan shi malam shekaru baba tilal ne in kai gaisuwa gare ka uban mu gaba daya sarki sai Allah akane kai ruwa da shan
Ka danna subscribe, ka sake koma, ka danna dan maballin sanarwa. Mun gode.